farai me ya fi buri ya cika. Ki na fi burin aura farka mini kar na yi kwaba. Kin ji zuciya abinda take buri, so nake ki so ni dan ma'aikata alkhairi, ki gaskata wa kanki dan ko zai yi tasiri. Zo mu je mu fara hira, zakara ya fara tara, wai yaushe za na fara girbin abinda na shuka a gare ki masoyiyata. Ki gasgata da kanki dan ina san ki, babban burina na same ki, mi aure a kai mini ke daki, cikin su mata duka banda ta mukarki. Kan saki na ƙara suna, ƙara so mu gana da juna, tunda da ke to ban faɗuwa ko a filin gasa ni zan yi rata. Zo mai je gulbi da an gane ni lallai a ganki, yar gidan sarki sarauniya kira ni bafadanki. Rayuwa ta ni zan ba da ita dan in fanshe ki, duniya daɗi gana duk da kira same ki, komai zan yi tunda sarauniya ta ban maki. Zaki sha madara ranar bikinmu bayan mun tare. Ke ce ta fari karshe ba za su kai yake ba, inda muna tare tsoro ba za ya zo ba. Kar ma kiyo tunani ni ba na ki ne ba, ba za na so wata ranki ba, ke zan kira da sahiba. Kin gani da so na fito sahiba, da shi za na koma gida.